da izinin ka zan gabatar da ainihin members na wannan kwamiti da ke wakiltar mai gidanmu jagoranmu His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji a wurin wannan jajantawa a kan wannan ibtila'i da Allah ya kawo mana a wannan ƙaramar hukuma kuma wannan gari na wani da izinin kawai martaba yana gabatar da shugaban wannan kwamiti Alhaji Mansur Khalifa sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara shi ne shugaban wannan kwamiti sai mataimakin shi Alhaji Nasiru Zarubi Masama wannan hoto sai Alhaji Abdullahi Gurbin Boye Talban Zurbi sai Alhaji Hannunu ɗan Galadima Birnin Magaji akwai malami bafadan Allah Alhaji Nasiru Sani Jaji dan masanin sabon birnin Magaji akwai Alhaji Ibrahim Ma'aji akwai shugaban ƙungiyar Jaji Banga na jihar Zamfara Alhaji Nasiru Garba na Kwashi akwai shugaban ƙungiyar Jaji Banga na jihar Zamfara Jaji House na jihar Zamfara Alhaji Ismail Ahmad akwai ofisa odali na mai girma Dr. Aminu Sani Jaji Alhaji Musa sai dan karamin su shugaban ƙungiyar network Jaji network ta jihar Zamfara kuma sakataren Jaji coordinating committee na jihar Zamfara Alhaji Nasiru Yari Anka ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu waɗanda suka yi hasarori Allah ya mai musu da alheri Allah ya tsare faruwar wannan ibtila'i nan gaba muna godiya mu martaba assalamu alaikum اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا تشهد ما بعد مرتبة سلطة مهرب dan majalisa na masarautar gumi ɗan tawaga na wannan tawaga tamu wanda muka zo wakilci mai gidanmu shugabanmu amininmu duk koyinmu His Excellency Honorable Dr. Aminu Sani Jaji sauran jama'a hakimai 'yan jarida ina yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba kamar da kaga mun zo wannan masarauta taka ta ƙasar gumi mun zo domin mu jajanta ga wani ibtila'i da ya faru ga 'yan uwanmu mutanen ƙasar gumi da kewaye. His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji shi ya turo mu domin mai wannan jaje da 'yan uwanmu wayannan bayan Allah na ƙasar na ƙaramar hukumar mai martaba kamar yadda ka sani duk abin da ya samu bawa na jin daɗi da na rashin jin daɗi ana mai da shi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna son mu gabatar da sabon His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji cewa mutanen gumi duk wannan lamari da ya faru su mai da lamarin su ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ke da magani. Duk wani wanda zai zowa sai dai ya yi jaje ya tausaya, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da maganin wannan musiba da ta samu yan uwanmu na karamar hukumar mulki ta gumi. Mai martaba kamar da ka gani kowa yana tasowa shi taho domin shi kawo jaje, shi sa muka zo wakilci shugabanmu amininmu abin koyinmu His Excellency Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Ya Excellency mai martaba
ba jin daɗi ba ne a ce a ɗauko kaya ana kawowa gari don iftila'i na faruwa ga mutane, ba abin jin daɗi ba ne. Mun yi son a ce an haɗu wurin ɗaura aure, wurin zanen suna da kuma makamantan bukukuwa irin waɗannan abubuwa, amma a zo a ce a yi maka jaje ba jin daɗin mu bane, ba kuma abin da muke bukata ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga irin waɗannan ibtila'uwa da suke faruwa. Amin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala rashin tsaro da ke addaban mu na jihar Zamfara, Allah shi kawo mana iyakar shi. Amin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wata musiba da muke ciki, Allah shi kawo mana ƙarshen ta. Amin. Allah shi kawo mana ƙarshen ta. Allah shi sa lokacin da za mu sake haɗuwa ce ta mu gaisa mu ji daɗi da juna ba jaji ba. Amin. Mai martaba kamar yadda ka sani, kowa ya zo yana zuwa ya isko ɗan uwa ne ya jajanta mashi abinda Allah ya hore mashi, ba don ya hishi ba kuma don ya hishi kuɗi ba kuma don ya ji daɗi abin da ya faru gare shi. Yakan zo idan ɗan uwanka ya yi gobara ga gida, kakan ce ma matarka ta baka turmi ka kai ma mata ta domin ta ɗaura. Kakan ce a ɗebo ruwa ga tukunyar gidanka domin a ba ɗaya na su wanka. Kakan ce abinda aka dafa yau a ƙara rabin tiya domin ɗiyan wani su zo su ci abinci. Mai martaba His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ya baka mu sako, ya ce mu zo da shi wannan masarauta mai albarka, ya baka mu buhun shinkafa mai kilo 25, ya baka mu ƙwara 200 ce kama wannan masarauta. Mai martaba ba shi kenan ba, His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ya baka mu kuɗi naira miliyan 10. Ya baka mu kuɗi naira miliyan 10, ya ce mu zo a kawo ma wannan masarauta domin a raba ma waɗannan bayan Allah da wannan ibtila'i ya same su. Mai martaba ba gasa muke ba gogayya muke ba tsere muke ba, a'a abu ne wanda muka gani ya cancanci mu taho mu yi magana a kai, mu zo mu jajanta. Shi sa His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ya ce mu taho a kawo tashi gudunmawa. Ya martaba khairul kalami ma qalla wa dalla. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-karim al-jalil li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shugaban wannan tafiya Alhaji Mansur Khalifa da sauran jigajigan wannan tafiya a madadin dan majalisa Alhaji Aminu Sani Jaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai kamar yadda shugaban wannan tafiya ya yi magana, wannan lokaci ba lokacin murna ba ne ko farin ciki, lokaci ne na jajanta ma jama'a da jajanta mana da jama'ar wannan ƙasa. Muna godiya da shi Honorable Aminu Sani Jaji da ya tuna da mu yan uwa ne wannan abin ya same mu. Hakika kamar yadda shi shugaba ya bayani, ba wai za a nemi yau inda mutum ya kawo ba, za a nemi ta dobi da wace irin niyya da tunanin da mutum ya yi cewa ɗan kwana abu ya same shi, bari in je in jajanta mishi. Mun ji daɗin wannan abin da shi honorable ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da mafificin alheri. Allah ya saka mishi da mafificin alheri. Allah ya saka mishi da mafificin alheri. A madadin jama'a dukkan wannan ƙasa da kuma wannan masarauta, muna son kai saƙonmu gare shi na godiya. Muna godiya, Allah saka da alheri. Muna muku fatan Allah ya kai ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sani Jaji tare da cewa ƙananan hukumomi guda biyu yake wakilta, ƙaura, birnin Magaji, amma al'ummar jihar Zamfara su ne gaban shi, farin cikin su shine farin cikin shi, damuwar su ita ce damuwar shi. Mun zo mu jajanta mu al'ummar Gumi
da kuma ba da tallafi zuwa gare su, ba don mun fi su ba don jagoran mu ya fi su ba, sai don suna ga zuciyar shi ko da yaushe. Da fatan ubangiji Allah ya mai musu da alkhairi, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya masu gafara, Allah ya sa su huta. Shi da yayi wannan Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya da shi da mu da shi cikin ladar da aka samu. Da karshe mutane za su sha mamaki ganin cewa wannan yanki ba yankin shi bane, amma ya kawo wannan dimbin al'umma yawa. Kamar yadda na ambata, ai ba Alhaji Aminu Sani Jaji ba magana yanki bace gare shi, al'ummar Zamfara ne gaban shi, su a cikin zuciyar shi, ko yaushe damuwar shi ce. Shi yasa ya ga cewa ya kamata ya kawo wannan tallafi, kuma ya kawo shi tare da cewa ba nan ya wakilta ba. Akwai mutane da yawa 'yan majalisu na tarayya daga wannan yankin har yanzu ba su ko jajanta ba, ba su zo ba, ba su aiko ba, balle su kawo gudunmawa. Wannan ɗimbin gudunmawa da jagoran mu ya kawo, babu abin da za a yi sai addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma duk inda abu ya faru na murna ko aka sai haka, za a ga jaji ko ka ga wakilan jaji. Da Allah ya sa yana nan wannan abun ya faru, ba mu za mu wakilce shi ba, za mu rako shi ne ya zo nan. Amma alhamdulillahi wannan wakilci kamar yadda kuke gani, duk wani makusancin jaji muhimmi yana wannan wuri. Muna jajanta muku hayyo jiya, Allah ya jikan waɗanda suka rasu, Allah ya mayar da alkhairi. Assalamu alaikum.